Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Mai girma kakakin majalisar jihar Gombe tare da sauran 'yan majalisar jihar Gombe da kuma majalisar jihar Yobe da kuma musamman babban bakonmu shugaban masu rinjaye na majalisar jihar Bauchi, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, kwamishinoni da masu ba da shawara na musamman da manya-manyan mukarraban gwamnati, mai girma chairman na karamar hukumar Funakayi tare da sauran chairmomi da suke tare da mu, mai martaba sarkin Funakayi tare da hakimai da dagatai da jarabai da dattawan gari da matasa kirjin tafiya. Kuna nan alhamdulillah, mun gode Allah da iyayenmu mata iyayenmu su ma ga sunan da dabarsu a baya. Muna muku barka da haka, ina wa mata jinjina ta musamman. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya hallara mu a wannan guri mai tarin albarka a garin Bajoga karamar hukumar Funakayi domin mu gabatar da wannan aiki na alheri da ɗan uwanmu ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Funakayi ta Arewa Honorable Saddam Bello ya zo ya ƙaddamar ko muka zo mu ƙaddamar a madadinsa. To jawabi na zai zama takaitacce saboda dalilai da dama, amma ina so dauki wannan dama ba wa al'ummar mu duka haƙuri. Kuma dalili shine ana cikin bikin duniya na kiyama yakan shiga, to muna tahowa Allah ya jarabce mu da ɗan tsautsayi a cikin yaranmu, muka sa a maida shi asibiti, hanyar koma asibiti muna shigowa ana ba da sakon cewa ya cika. To rashin ɗaya daga cikinmu rashinmu ne duka. Ina roƙon mu sashi a cikin addu'a, mu yi salati 10 ga annabi dukkan magabata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. muna tawassali da sunayen Allah mai girma, muna tawassali da ayoyin alkur'ani mai tsarki, muna tawassali da wannan addu'a da muka yi wannan bawan Allah khalifa. Allah ji kanshi da rahama, Allah shi yafe masa, Allah shi ba mu dangana, Allah shi ba mu da haƙuri, kuma mu da muke ba a yayin da tamu ta zo Allah samu cika da imani. Wannan shine takaitaccen jawabi, mu cika da fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Da jama'a na tabbatar wasu ba su ji jawabi ba, kuma na ji shi mai gabatar da jawabi shi Ismail Oba Misali yana ta faɗin cewa ana cikin alheri. To wannan shine dalili, sabili da haka jawabi na zai zama takaitacce, kuma ina ba da haƙuri, kuma muna fata Allah ya ba mu dangana dukanmu. To muna gode wa shi Honorable Saddam Bello, muna gode dukkan sauran 'yan majalisa, domin alal hakika a yayin da muka zagaye ƙasa ga baki ɗaya
albishir da muka yi wa al'umma shine jam'iyyar APC tana tafi da aikin alheri, kuma na tabbatar yanzu kun gani a ƙasa. Kuma a irin wannan aikin alheri shine yau muka zo tabbatar da wannan shi a majalisa na ɗan majalisa ya zo yi wa wannan mazaɓa, kuma na tabbatar sauran 'yan majalisu ma suna yin irin wannan a mazaɓunsu. To in da ana yi a rurrufe, yanzu za mu ci gaba da yi a bayyane, domin kowa ya shaida kuma kowa ya yaba, domin an ce yaba kyauta tukuci. Kuma yadda Saddam ya zo yi wannan, ina roƙon wannan mazaɓa da kuma al'umma gabaki ɗaya su yaba da kyautar da ya yi, su ba shi ƙarin tukuci babba. Ya nema an ba shi, ya shaida shi mai yi ne, saboda haka muna masa godiya. Allah saka da alheri. A wannan zamani da ake ciki, babura 50, injin nika 50 na markaɗe, sannan da keken ɗinki guda 50, da mota su ma kashin 50, don mota guda 5 su ma kudinsu ya kai na kowane 50 ɗin wannan. Saboda haka muna godiya ba wai don ya fi kowa wadata ba, amma don yana da zuciya, kuma zuciyar nan kyakkyawa. Saboda haka mun gode. Kuma jam'iyyar APC musamman kuma ni da sauran zababbunmu gabaki daya, na tabbata suna cike da godiya da farin ciki ga wannan mazaɓa, saboda abubuwan da aka yi tun daga tashin farko, kuma gashi har yau ba a gaji ba a karaya ba, ana nan an jajirce, ana tare da mu. To mu ma muna muku albishir da cewa insha Allah ayyukan alkhairi da ake yi za a ɗore da yin su kamar yadda aka ɗore da goyon baya. Muna fata dukkanmu gabaki ɗaya za mu ci gaba da ainihin yin addu'a wa dukkan sauran 'yan majalisunmu da gwamnati ita kanta da sauran shugabanni na kowane mataki, musamman shugabanninmu na gargajiya, cewa a ɗore da wannan addu'a, kuma a ɗore da yi mana addu'a. Dan duran da shugaba ya kasance mai wayan baya ne, shugaba ya kasance mai tuna baya ne, shugaba ya kasance mai tausaya wa al'umma ne, to alal hakika al'umma ko za ta samu sauki. Matakan wannan neman sauki suna da dama, amma dai irin wannan da ake gani yanzu, to shawarar da zan faɗa shine nima na nanata roƙon da aka yi cewa wanda suka samu su mai da wannan ya zama sila na dalilin da za su ɗore a cikin samun sauƙi, domin tallafi ne, agaji ne aka samu domin su samu dogaro da kansu. Cin dare ɗaya kumburin ciki, in aka sayar aka cinye ba a samu biyan bukata ba. Saddam ba zai ji daɗi ba, APC ba za ta ji daɗi ba, gwamna ba zai ji daɗi ba, duk jama'a ba za su ji daɗi ba. Amma in aka alkinta aka yi amfani da shi ya ɗore, to wani ma zai samu, wani ya jingine jikin wani, duka mu za mu gudu tare mu tsere tare. To ina roƙo duk wanda Allah ya huwace ya samu wannan ya yi godiya, ya ɗore da irin wannan shahara da aka bashi. Mu kuma sauran al'umma a ƙara haƙuri, domin duk ran da ake farawa to insha Allah kafin a ƙare kowa ma ya fi zai sauka a kansa, wadata za ta zai gare shi. Ko da jam'iyyar nan take yi shine mu ɗora al'umma bisa abubuwan da zai sa a dogara da kan kowa. Ya ga yadda a sanidiyar kamfanin ashaka ɗaya tal al'umma da suke amfana a wannan yanki da kuma jiha da ma tarayya gabaki ɗaya. A yanzu wannan watan nema ba ma an fita daga cikin shi ba, don ɗaya ga wata muka yi zama majalisar jihohi a majalisar jiha ta aiwata ta kuma ba da dama, muka ba da kwangilan katafaren filin yin masana'antu. Sai Allah san iya waɗanda za su ci albarkacin masana'antu. Za a kashe biliyan ba miliyan ba, biliyan 16 har da rabi a wannan aiki. To saboda haka duk dabaru da za mu yi irin wannan su ne ya kamata mu taimaka al'umma su samu, don matasan nan kaf yanzu duk taron gurin nan gabaki ɗaya suna cin albarkacin ashaka. In aka samu ashaka guda 10 a jihar Gombe mai kuke gani? To saboda haka a taro a fatan alkhairi, kuma a tsaya a yi aikin alheri. Muna godiya ta musamman ga shugabanni a wannan mataki da kuma matakin jam'iyya da na sarakuna, sannan godiya ta musamman ga shi shugaban karamar hukumar Funa Kai, wanda yana yi muna gani,
kuma ila yau zan dauki wannan dama na yi godiya ga shi ɗaya daga cikin jigajigan tafiya shi a alhaji buba ɗan ƙasa da wannan aiki alheri da ya zo wa shugabannin jam'iyya. Allah saka da alheri, kuma muna godiya ga duk wanda ya samu wannan zuwa. Muna fata a koma lafiya kamar yadda aka zo lafiya. A yanzu zan je na kaddamar da wannan kyautattaki da fatan dukkanmu Allah shi albarkace mu, Allah shi APC, kuma Allah dole da mu bisa ayyuka na alkhairi. Muna godiya.